Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatun mai sauraro, barkanka da zuwa wannan tasha ta mai albarka mai suna Labarai Top TV. Labarai da mudumin su yanzu muka samu labari cewa kotu ta tsira da za ta yanke wa makashin Hanifa hukunci. Za ta yanke mai hukunci ne ranar, to mai sauraro samu guri ka zauna ka kaɗa kunnuwanka domin sauraro wannan zazzafan labarin da gwamnati ta mai albarka mai suna Labarai Top TV. Kamar dai kullum yadda wani tasha ta mai albarka mai suna Labarai Top TV da saba kawo muku zafafan labarai, to yau ma wani tasha ta mai albarka mai suna Labarai Top TV ta leko wani batu ne tsakanin makashin Hanifa da kotu da ta tsaye da ranar da za a yanke masa hukunci. To mai sauraro burin mu ne samu guri ka zauna ka kaɗa kunnuwanka domin sauraro wannan zazzafan labaran da gwamnati ta mai albarka mai suna Labarai Top TV. To mai sauraro muna da bukata guda ɗaya zuwa gare ka mai sauraro, idan wannan shine zuwan ka na farko ka danna mana subscribe kuma kana ka danna mana alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Dan ta haka ne idan ka danna subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa zaka samu sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mun gode da kallon wani shata mai albarka mai suna Labarai Top TV. Bari ni dage in har ba ku zuwa ga ma'aikatan mu domin sauraro wannan zazzafan labarin da gwamnati shata mai albarka mai suna Labarai Top TV. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh mai sauraro, barkanmu da mu da ku sake saduwa a cikin wannan rana mai albarka. Yanzu muka samu labari cewa kotu ta tsere ranar da za ta yanke wa makashin Hanifa hukunci, yayin da ta tsere ranar 28 ga wata za ta yanke masa hukunci.